Assalamu alaikum masoyana. Waya abu ce mai matuƙar muhimmanci kuma waya abu ce wadda yanzu a koda yaushe social duka da ake yi sai da waya. Kama da idan kuka yi duba da irin shirarwan da ake saki, Kannywood, Nollywood da ma Bollywood, dukansu za ka iya shiga cikin waya domin ka yi kallo kuma idan aka sako wani shiri za ka iya shiga a manhajarsu wato YouTube channel domin ka ɗauko. A hakan nake sanar da masoya ko kuma in ce masoyanmu baki ɗaya, za ku iya shiga a YouTube channel ko kuma Instagram ko TikTok domin ku ɗauko dukkanin abubuwan da kuke so. Don haka muke sanar da masoyanmu a ko'ina suke a faɗin duniya. Waya za ku iya communication a ko'ina mutum yake a faɗin duniya, sannan za ku iya diba dukkanin abubuwan da yake sayarwa da kuma kama da duba da irin abubuwan da ake yi na yau da kullum. Duka yanzu abin sai da waya. Don haka nake sanar da mutane za ku iya bin mu a YouTube channel ɗinmu, wato ni my own YouTube channel shine Mai Lokaci Plus TV. Sannan kuma ku bi YouTube ɗin Gidan 'Yan Tara ko kuma ku bi YouTube ɗin Kamilu Ibrahim Namaste, ta yanda za ku riƙa ɗauko shirarwansu na yau da kullum da suke suburbuɗowa. Don haka waya abu ce mai muhimmanci kuma abu ce mai matuƙar hatsari. Don haka waya na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara ma dukkanin wani business ɗinmu ƙarfi da kuma sa dukkanin yanzu ma kowa ya sani abu ya dawo dole sai da waya ake yi. Kuma waya abu ce mai matuƙar hatsari. Don haka nake kira ga hankulan mutane da ku riƙa shiga YouTube channel kuna ɗauko dukkanin shirarruwa na ɗebe kewa da kuma zafafan shirarruwa idan muka saka muku. Ni ne naku dai Mai Lokaci. Kowa ya san ni kuma kowa yana yawan ganina. Ni ban trusting na mutum ko kuma in ce in zagi mutum, but ita rayuwa kada ka ɗauki kanka wai wani ko kuma kana da abu ko kuma Allah ya maka ilimi bai wa wani ba, no. Kar ka taɓa yadda da wannan. Sannan duk abin da mutum ya ga yana yi a duniya, to duk ma level inda ya kai Allah ne ya kai shi kuma ba wai Allah ya manta da kowa ba ne. Don haka nake kira da ku, ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu domin ku ga dukkanin shirarruwan da muke yi. Dole duk abin da mutane ke yi dole ne su ɗora shi a YouTube channel, ta yanda za ka shiga. Idan ba ka da waya ba ka iya ɗaukan komi. Shi yasa babbar waya Android tana da matuƙar muhimmanci, kama da dukkanin wayoyinmu na zamani iPhone da ma sauransu. So za ka iya shiga hajojinmu domin ka ɗauko my own YouTube Mai Lokaci Plus TV, Gidan 'Yan Tara TV, Kamilu Ibrahim Namaste TV, kai har ma da sauran YouTube channel. Thank you, na gode. Naku ne Mai Lokaci. A ci gaba da gashi. Insha Allah ina tare da ku.